Assalamu alaikum masu kuɗin bogi wato cikin shahararrun Kannywood wato a masana'antar Kannywood ta mawaƙa wato inda wato wasu ke cewa inda har ba su taimakawa al'umma. Domin sauraro mun kawo muku sharhi ne a kan wa'annan fitaccen mawaƙa wato guda biyar wanda a yanzu muna so idan yau ne farkon ziyartar ku da ku dai ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ku dinga samun zafin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku mance sunan tashar taku ce mai albarka mai suna Hausa 24 TV. Domin sauraro a gurguje babban mawaƙi Nura M Inuwa da kuma babban mawaƙi wato jarumi Hamisu Breaker da kuma Ali Jita da kuma Umar M Sharifi da kuma Auta MG Boye wato wa'annan mawaƙa suna da kuɗaɗe na gaske kuma kuɗi na a zo a gani wato wa'annan jarumai guda biyar kuma suna da kuɗi kuma suna da motoci ɗumbunsu. Domin sauraro a cikinsu wane ne ya fi burge ka ko kuma in ce wane ne ya fi ba ku sha'awa musamman a ɓangaren wato waƙoƙi musamman Nura M Inuwa inda ya tara ɗumbun masoya a kafafen sada zumunta inda M Sharifi da kuma wato Hamisu Breaker yaron nan ba a bar shi a baya ba inda Hamisu Breaker ya sako sababbin waƙoƙin nashi wanda ya saba sakowa a duk sabuwar shekara. Wannan shekara wadda muke cikinta ta 2024 inda jarumin ya saki wato sabuwar waƙar tashi wadda ake ce mata Iman wato shi ma Auta MG Boy ba a bar shi a baya ba tunda shi ma ya saki waƙa da kuma Umar M Sharifi da kuma wato babban mawaƙin Ali Jita wanda ba ku san ba sai na faɗi muku duka da yawansu ba sai na faɗi muku waƙoƙinsu ba da yawa wasu daga cikinku sun ji wato wannan waƙoƙi na wa'annan jarumai amma a ganin ku wane ne ya fi kuɗi cikinsu ko kuma in ce wane ne ya fi wani basira iya waƙa wane ne tunda dai shi Ali Jita ya kasance yana yin waƙa shi ne wadda ba ta da kiɗi sosai amma kuma yana yin waƙa wato wadda hankali ke ɗauka inda yake yin waƙa yana da abin da zai faɗi mai hankali zai iya gane abin da yake nufa inda shi ma Hamisu Breaker shi kuma ɓangaren waƙoƙin wato soyayya ne yake yi sosai musamman maza da mata 'yan kwalisa za ku ji daɗin wato fitaccen waƙar tashi ta Hamisu Breaker wadda ya saba kawo muku a gurguje inda shi kuma wato Nura M Inuwa inda yake sako habaici a cikin waƙoƙin nashi inda yake yawan yin habaici kowa ya san da wannan. Shi kuma Umar M Sharifi wato babban jarumi ne wanda ya saba yin waƙoƙi na soyayya ina so ku daure ku danna subscribe mun gode za mu saka muku